Mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah salati ga manzon Allah ka bani basira ya Allah guda dauya ban fa baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban ke una dadi dadin ka bai karewa mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai dadi dadin ka bai karewa mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai ina wani mai yabon barhama da ya kai kaman baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah ina wani mai yabon barhama da ya kai kaman baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai san san babu kaman ka ba samu fa mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban Allah Shehu Usman ne baban ka mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai ya shaye da kan madadi mai girma ba da tsara baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai yace kowa da kowa ya soka mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah mun gode ma imami kulli ka nuna mana baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah Shehu Salisu na bayan ka mun gode ma baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah ina wani mai yabon barhama da ya kai kaman baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai sam sam ai babu kamar ka mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah alaji gani yi mun gode ma ka so shi fa baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah alaji zango sarkin failan gana ya so ka baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah masoji na malam jibri mun gode ma Allah ya saka mai farin jini ya yalma minu mai farin jini ya zo ya gashe baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai kai ka san barhama kaula ka nuna mana she barhama mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai shehu alherin ka baya da hadali mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai ka samu so barhama kaula mun gode ma baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai shehu da kansa yana kaunan ka mai farin jini baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah malam Usman baban ka ne mun gode ma baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai ina mai roma shehu baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah ka ne ruwan nan mai dadi ba ga da tsara baban mai mai farin jini ya yalma minu mai farin jini baban mai Allah ba ni dadi mun gode ma Allah ya saka baban mai mai farin jini ya yalma
Aminu mai farin jini baban maye mai farin jini yaya lang Aminu mai farin jini baban maye mai farin jini yaya lang Aminu mai farin jini baban maye Torabi ragiba anta antubi wazagi wa ta jannube il alimadigil kutubi Kalamani ahabani
warahmatullahi wabarakatuh don ne man karim barayi kato tutube mu da wannan waya 0547432259 ni na Muhammad Nasir Zaki assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Zuwa
Allah. Sunan Allah Zanda Uyabo.